abubuwan da muka tattauna wanda yake ci mana tuwo a ƙwarya shine magana tsaro. Alhamdulillahi yau ga Yarima, ga Mamuda, ga Abdulaziz, ga Dodo minista. Saboda haka magana haɗin kai ta magana tsaro duk abin da yake ci mana tuwo a ƙwarya insha Allahu zai zama tarihi. Gwamnan jihar Zamfara kenan inda ya ce shigarsa APC fa ya shiga ne domin samar da tsaro a jihar tasa. Shi ya sama ya haɗe da tsofaffin gwamnonin 4 domin samar da zaman lafiya a garinsa. Ya dai bayyana hakan ne a yayin wani taro da aka yi na masu ruwa da tsaki, taron da ya bayyana ba na siyasa ba ne. A Najeriya ga shugabanci babban abin da mun rasa shi ne shugabanci na gari. Mun rasa samun shugabanni waɗanda adillai. Na Najeriya inda ya himu ne, waɗannan shugabanni su kansu suna ƙoƙari domin su riƙe iko. Su kai ga baitul mali sai su yi kokarin rarraba kawunan talakawa. Farfesa kenan Bello Muhammad Bada na Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto ke magana kan maganar Sanata Abdul Ningi wanda ke wakiltar Bauchi ta tsakiya, inda Ningi ya ce da za su yi adalci su ɗeba zalunci babu ha'inci da yanzu ƙasar nan ba ta da bukata da assistance. Majalisar Dokokin Jihar Kano ta amince da naɗin Murtala Sule Garu a matsayin mataimakin gwamnan Jihar Kano bayan tantance shi da aka yi ranar 12 ga watan nan da muke ciki. Gwamnan jihar dai Abba Kabir Yusuf ne ya mika buƙatar Murtala Sule Garu ya zama mataimakinsa, kuma yanzu an amince ya riga ya zama dibiti gwamna. Mai saurari assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yasir Sanusi da Garba Kulinaki, kuma ni ke farin cikin kasancewa tare da kai ta cikin shirin an ce kaci, shirin da ke duba batutuwan da ke tasowa musamman da suka shafi al'umma, kama daga siyasa, shugabancin jama'a. Duba ƙorafe-ƙorafen al'umma na daga cikin abin da shirin yake mai da hankali a kowane mako, kuma shirin na zo muku ne ta Facebook, ta kafar yaɗa labarai ta DBM Hausa Gaskiyar Labari. Aikin jarida aiki ne da ba a yi da tsoro, sai kai karatu kai ilimi ka samu horo, sai ka zamo jajirtacce ni na wa ƙwaro, sannan ka nemo labari ko babu taro. Sai kan faɗawa al'umma masu sauraro, musamman talakawa a ƙasa masu sauraro, inda aka yi daidai ka faɗa babu jin tsoro, inda aka yi kuskure ka faɗa mai sauraro. To ku bari mu fara da batun taron da aka gudanar a jihar Zamfara, ko dai in maka ɗauko tarihi kowa ya san wani ne Dauda. Gwamnan jihar Zamfara dai Dauda Lawal wanda ya koma APC ya ci zaɓensa ne a cikin jam'iyyar PDP, duk da yake ba baƙon al'amari ne ba kana waccan jam'iyya ka koma waccan. To amma dai ba da jimawa ba Dauda ya komo APC kafin dawowarsa an je yana kokawa da kalamansa, inda yake cewa duk abin da Bola ke rabawa baya ba sa kasansa. To sai ɗaya gashi kawai yayin da Bola Tinubu ke zawarcin gwamnonin arewacin Najeriya, to sai ga Dauda an aika mai da takarda ta bukata. Bayan dukkanin waɗancan kalaman da Daudan ya yi a wancan lokacin, sai ga Dauda ya koma jam'iyyar APC. To amma fa Dauda ya ce ya koma ne ba don buƙatar ƙashin kansa ba. A'a, ya koma ne saboda kawai mutanen jihar Zamfara, domin ganin cewa an samar da zaman lafiya da ya addabi jihar shekaru da daɗewa. Gwamnan jihar Zamfara dai Dauda Lawal a wurin taron da aka yi, gwamnan farko na jihar Zamfara na farar hula Sanata Sani Yarima Bakura yana zaune. Shehi shi ma yana zaune wurin nan. Alhaji Mahmud Aliyu Shinkafi na zaune wurin taron shi ma tare da Dauda, kai har ma Dodo Matawalle na Maradin, wanda a wancan lokacin sun sha takaddama da shi da abokin nasa, amma kash yanzu abin ya koma tarihi. A wannan dama ina mika godiya ta musamman ga shugaban ƙasa mai girma Bola Ahmed Tinubu GCFR bisa jagoranci mai hangen nesa da ƙoƙari da yake yi wajen gyara tattalin arzikin ƙasa da kuma ƙarfafa tsarin demokuraɗiyya a ƙarƙashin Renewed Hope Agenda. Gwamnatin Zamfara na ci gaba da amfana da wannan haɗin gwiwa musamman a fannin tsaro da sauran shirye-shirye da ke nufin dawo da zaman lafiya a arewa maso yamma a kuma Zamfara. Makasudin wannan haɗi namu ba wai don siyasa ba ne ba, a'a mun yi ne don saboda muna da kishin wannan jiha tamu ko muna son jihar Zamfara da zamanto ta ci gaba. Kafin mu shigo wannan wuri da ni da sauran gwamnoni wanda suka mulki wannan jiha mun zauna, kuma abubuwan da muka tattauna wanda yake ci mana tuwo a ƙwarya shine magana tsaro. Alhamdulillahi yau ga Yarima,
ga Mamuda, ga Abdulaziz, ga Dodo, minista. Saboda haka magana haɗin kai ta magana tsaro duk abin da yake ci mana tuwo a ƙwarya insha Allahu zai zama tarihi. Mun zauna mun tattaunawa ta wace hanyoyi ne za mu bi don tabbacin cewa an samu tsaro a jihar Zamfara. Kuma na imani da duk kalamun kowa daga cikinsu cewa duk wani haɗin kai da muke tsammani wanda ma ba ma tsammani za mu same shi don kawo tsaro a jihar Zamfara. Dole sai mun yi haƙuri tsakaninmu. Wannan haɗuwa ce wanda mun yi tsakani da Allah kuma za mu yi tsakani da Allah. Ni dai na san abin nan wallahi billahi tsakanin da Allah nake kuma dan ci ba kuma na imani dukkan mu nan muna wannan abu tsakaninmu da Allah. Saboda mu ci gaba da roƙon Allah ya ƙara haɗa kawunan mu yi abin da zai amfani wannan jiha tamu insha Allahu. Cikin abubuwan da muka tattauna shine da gaggawa da ni da su za mu je mu haɗu da shugaban ƙasa mu zauna mu gaya mashi matsalolinmu. Na farko kenan. Na biyu, bayan mu dinnan da ke wannan hatibu mun zauna mun gana da shugaban ƙasa, za mu ƙara kiran babban mitin wanda zai zo da sarakuna da 'yan siyasa mu da makamantansu dukan mu haɗu mu je fada shugaban ƙasa mu ƙara gaya mashi kukanmu insha Allah. Saboda haka abu ne na farin ciki gare mu, ba adawa, an zama ɗaya kuma duka yanzu al'ummar jihar Zamfara ce ke gaban mu. Alhamdulillah, Allah ya ƙara shiga cikin wannan al'amarin nan. Shigar mu jami'ar BC ba kawai samin siyasa ba ne, mataki ne na ƙara kusantar gwamnatin tarayya domin al'ummar jihar Zamfara su samu damar cin gajiyar shirye-shiryen ci gaban ƙasa a cikin sauƙi da inganci insha Allah. To kun daje bayanin Dauda ya ce za su haɗe da su da sauran abokanan nasa domin tunkarar Bola Tinubu tare da gaya masa matsalolin da Zamfara ke fuskanta. To amma ba gaya masa baɗin ya ɗauki mataki in an furta. A makon nan ne dai aka ji sanata Abdul Ninge yana ta bayani. Sanatan da ke wakiltar Bauchi ta tsakiya a Majalisar Dattawan Najeriya, wanda ya ce rashin adalci da zaluncin da shugabanni ke wa talakawansu ba ƙaramin al'amari ba ne a gaban Allah. Sannan ga alama da a ce shugabanni za su yi adalci, to da fa ƙasar nan ba ta da buƙata da assistance. Kan wannan zance mun taɓa shehin malami Bello Muhammad Bada na jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto, mai fashin baki ne kowa ya shaida. Adalci shi ke kawo zama lahiya, shi ke kawo ƙauna, shi ke sa mutane su yi kishin ƙasarsu. A Najeriya ga shugabanci babban abin da mun ka rasa shi ne shugabanci na gari. Mun rasa samun shugabanni waɗanda adillai. Na Najeriya inda ya himu ne, waɗannan shugabanni su kansu suna ƙoƙari domin su riƙe iko. Su kai ga baitulmali sai su yi ƙoƙarin rarraba kawunan talakawa. Su nuna ma wannan ɗan ƙabila kaza na, wannan ɗan ƙabila kaza na. A lokacin da kuna tsakanin fitina tsakaninku, su kuma suna can suna wasashe muku dukiya. Ai dole rashin adalci ya same mu irin haka. Da kowai laihi an ka kama shi ana mai hukunci, daidai laihi ne, ko shi waye, da mutum ko an ce shi aikata wani laihi ba shi aikatawa. Wannan gaskiya ne kwarai, ai duk yana ɗaya daga cikin rashin adalci, domin ko yanzu ai in ka duba dukkaninsu kowanne ya ɗibi wani ɓangare na mutane ya ja, kowanne su ya rika mulki bai adalci ba, da duk bai saman mulki sai ya yaudari mutane ya ce shi ne zai kawo musu mulki mai kyau, shi zai kawo musu zama lafiya. Kuma tun da sun bar mutane babu ilimi, babu sana'o'i, sai mutane su bi su akan 5,500 a ce ga mota nan ku tafi. In an yi taro sai hankalinka ya tashi. Wannan shi a babban masifa, kuma kowane in ɗan kudancin Najeriya ne zai ce ba a sona don ina ɗan kudancin Najeriya. Bai cewa ba a sona don na yi gwamna shekara kaza ban ɓarta kama kowa komi ba, na yi minista ban yi komi, a sai ce don ai yan arewa ba su sona. In ɗan arewa na sai ce ai yan kudu ba su sona. In musulmi ne sai ce ai waɗancan kiristoci ba su sona. Duk waɗannan kalmomi ne waɗanda 'yan siyasa muka amfani da su domin su yaudari talakawa. Kuma sun kawo ma ƙasa ci baya, sun kawo ma ƙasa rashin zama lahiya, sun samu na fitina tsakanin tituna duk sun mutu, asibiti babu magani.
Farfesa, akwai wani batu da ake cewa waɗanda suka yi gwagwarmaya wajen ganin an ƙarfafa demokuraɗiyya a Najeriya yanzu suna kokawa, waɗanda ke raye suna kokawa akan halin da Najeriya take ciki, inda suke bayyana cewar ba Najeriya da suka yi gwagwarmaya a kafa ba ita ce a wannan lokacin ba. Shin kana ganin su akwai wata rawa da za su iya takawa domin dawo da Najeriya a turbar da take ciki? Watan waɗannan na farko nan da sun kai wannan gwagwarmaya domin demokuraɗiyya ta dawo ma sun ka fuskanci gwamnati sojoji irin ta Abacha wadda adda haɗari. Sun ka kuma fuskanci ta Babangida kafin ta Abacha mai haɗari. Iyaka gaskiya su ƙasa suka so Najeriya. Kuma a hali yanzu da yawa daga cikinsu sun rasu. Wasu haushi na abin da ya samu Najeriya yanda suke ganin talaka na rungumar shugabanni azzalumai ya sa yau sun shige cikin gidajensu waɗanda adda rai suna ta kuka ba su kusan hitowa su ga abin da ke faruwa. Ga wani da rawa suke taka yanzu tunda yanzu ya zamanta sai wanda ya ɗibi kuɗin al'umma shi adda daraja, sai wanda ya yi mulki ya yi zalunci ya lalata zamantakewar mutane, ya lalata tattalin arziki, ya kare shi aiki shi adda daraja ga hannun mutane. Aishe sa irin su sun kama kansu ko suna son taka rawa yanzu ba su takawa, ciyo ɗaya ya ishe su. To sai dai mu ce malam Allah ya ƙara wa shekaru albarka don manzon Allah. Ka ji masu furta gaskiya kuma ya ɗacinta. Majalisar Dokokin Jihar Kano ta amince da naɗin Murtala Sule Garo matsayin mataimakin gwamnan Jihar Kano. Abinda ta amince da shi a ranar 22 ga watan nan da muke ciki. Wannan dai yana zuwa ne bayan gwamnan jihar Abba Kabir Yusuf ya aike da bukata. Yayin da mataimakin majalisar Honorable Muhammad Bello Buttu wanda ya shaida BBC amincewar ya ce sun tabbatar da cewa Garo ɗan asalin jihar Kano ne la shakka. Kuma ya yi karatunsa na addini yana da HND, kuma tabbas Sule Garo ya cancanci riƙe wannan mukamin. Kazalika sun tabbatar da cewa ya kai shekarun zama mataimakin gwamna, ya kuma ce sun tabbatar Sule Garo na da gogewa ta zamani, wanda zai iya zama mataimakin gwamna. Domin a baya ma ya zama shugaban karamar ta hukuma, sannan ya yi kwamishinan ma'aikatar kula da ƙananan hukumomi na jihar ta Kano. Kazalika ya taɓa yin takarar zama mataimakin gwamna. Honorable Muhammad Bello ya ce bayan sun tabbatar da hakan, ya gabatar da rahotonsa ga zauren majalisar, inda aka bayar da damar yin tambayoyi ko kuma ƙalubalantar rahoton. Sai dai ba samu wanda ya ƙalubalanci rahoton ba, wanda ke nufin an amince da rahoton. Zaɓen sabon mataimakin gwamna da yana zuwa ne bayan da murabus ɗin tsohon mataimakin gwamnan na jihar ta Kano, Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, wanda ya sheƙa murabus a ranar 27 ga watan Maris. Murabus ɗinsa dai ya samo asali ne sakamakon sauya shekar da gwamnan ya yi, inda mataimakin ya ce shi kam yana nan tare da jagoran nasa Kwankwaso. Abin da suka furta kenan shi da wasu 'yan majalisar jihar da sauran masu ruwa da tsaki a gwamnati. Duka kuma da wannan ne shirin wannan lokaci ya kammala. Dan lokaci inji Larabawa ta rabu inji Turawa, sai ta sha niya kwali inji bari ko kuma in ce Kanuri. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka domin ganin shirin na an ce kace ya zo muku ta kafar yaɗa labarai ta DBM Hausa Gaskiyar Labari. Yasir Sanusi Digar Bakuli ne sunana ke cewa na barku lafiya.